الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فإنا لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ ولله ما أعطى وكل شيء عنده لأجل مسمى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. muna gabatar da ta'aziyyar mu ga babban rashi da muka yi a madinatu khawlaha, madinar shehu mu jagoran mu sahibul faida a shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda labarin rasuwar ɗaya daga cikin 'ya'yansa malama hafiza mahaddaciya alƙur'ani taqiya zahida, wanda duk wanda ya santa cewa ta haihu a wajen mahaifinta shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wajen hidimarsa ga addinin musulunci da hidimarsa ga alƙur'ani. sai da Maryam radiyallahu ta'ala anha, Allah ya karɓi rayuwarta a wannan lokaci, ta koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ta gama rayuwarta a cikin hidima ta alƙur'ani. Allah kaɗai ya san ɗalibai maza da mata daga kowace nahiya ta duniya wanda suka haɗa alƙur'ani a hannunta. Ba ta da wata hidima in ba alƙur'ani ba ta da abokin hira in ba alƙur'ani ba ta da abokin zance in ba alƙur'ani ba. Hutunta da nishadinta ya kare a cikin karatun alkur'ani da karanta da alkur'ani. Tun da ta tashi bata san wani abu in ba alkur'ani ba. Babu shakka sai da Maryam radiyallahu ta'ala anha ta ci mai sunanta, wato Maryam ibnat Imran. Domin Maryam ibn Imran ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ta cikin jam'in maza saboda kama da maza da ta yi. Allah ya ce mata wa kanat minal qanitina, wato ta fito daga cikin mata ta koma cikin maza. Allah ya sanya ta cikin jam'in maza, bai sanya ta cikin jam'in mata ba. bai ce wa kana minal qanitati ba, sai Allah ya ce wa kana minal qanitin. wannan martaba, wannan malama Allah ya saka ta da alkhairi, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya riskata da ita annabi sallallahu alaihi wasallama. hidima da ta yi wa addinin musulunci Allah ya karba dan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kamula min ar-rijali kasirun wa lam yakmul min an-nisa'i illa maryam bint imran wa asiyatu imra'atu fir'aun wa fatimah bint muhammadin sallallahu alaihi wasallam. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mazaje da yawa sun kai matuƙa a fadar Allah, a mata waɗanda suka samu suka kai wannan matuƙa shine Maryam diyar Imran tana ciki, Asiya matar Fir'aun tana ciki, Fatima diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana ciki. manzo Allah ya yi nuni cewa akwai mata da suke kaiwa cikin jerin mutane saboda ilimi. ba shakka da sun sai wanda duk ya san sai ya san matsayinta a addini to zai mata wannan shaida. Muna ba juna mu hakuri, muna isa da ta'aziyyar mu ga babban halifa Maulana Sheikh Mahi Inyas radiyallahu ta'ala an, da wali ahadin sa shine As-Sayyidi Sheikh Sayyidi Muhammad Lamin Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala an. muna isar da ta'aziyyar mu ga babban liman masallacin Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala an, shine As-Sayyidi Ahmad Tijani Sisi radiyallahu ta'ala anhu, da annadin rasmi bismillah khalifa As-Sayyidi Mahi Sisi radiyallahu ta'ala anhu, da dukkan ƴaƴan shehu, da dukkan masoyan shehu, da dukkan muridan shehu, da dukkan shugabanninmu da halibobin shehu da suke wannan wato ƙasa ta mu Najeriya. Muna wannan ta'aziyya ne da sunan majalisar shura ta ɗarikar Tijaniya ta Najeriya, wacce take a ƙarƙashin jagorancin Maulana Al-Khalifa Sheikh Kabiru Sarga,
da kuma na'ibin sa Maulana Al-Khalifa Shehu Sani mai hula radiyallahu ta'ala, da dukkan sauran shugabanni da sauran muridai muna mika ta'aziyyar mu zuwa gare su. Allah ya ba mu hakurin wannan rashi, Allah ya wato musanya mana da abin da yake shine mafi alheri na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.